Sauraronmu barkanmu da warhaka. Za ku saurari wannan labarai ne daga wannan tasha ta mai albarka mai suna Gentleman Update. Idan baka subscribing wannan channel din watan a baya, muna so ka lallaba ka danna mana subscribe. Idan kuma ka yi subscribing, kar ka manta ka danna ƙararrawar sanarwa. Babban bankin Najeriya wato Central Bank of Nigeria ya ce ya cimma matsaya akan yadda za a dinga amfani da kuɗin China a maimakon dala. Babban bankin Najeriya dai a wannan rana ya tabbatar da sa hannu akan dokar aiki da yuan kuɗin China da kuma kuɗin Najeriya. Sama da shekara biyu ake so a cimma wannan matsaya, amma saboda tsarurruka da ake yi abun bai tabbata ba sai a wannan rana. Yanzu dai za a iya zuwa a siyo kaya daga China a maimakon kayan da ake siya 80,000 za ka iya siyan su 12,000 a Najeriya kenan, saboda duk kashi 70 na kayan da ɗan Najeriya ke amfani da su daga China ake shigowa da su. Kashi 12 ne kawai wanda ake shigowa da shi daga Amerika a kayan da ɗan Najeriya ke amfani da su kenan. Kayan da ka siye shi akan naira 50,000 akan dala zai dawo naira 17,000 zuwa ƙasa da haka akan naira kenan, saboda me za a yi amfani da yuan kudin China directly a canja naira da shi. Sannan kuma abin da yake ƙara faruwa shine bankuna namu za su dinga hudda da ƙasar China. Akwai yiwuwar ma wasu bankunan su buɗe reshen su a can ƙasar China saboda su dinga mu'amala ta yuan da kuma 'yan kasuwan da suke tafiya can. Kwanan nan za ka ga cewar masu ɓoye dala a account da kuma banki da kuma ɓoye dala a kasuwa za su fito za su nemi yadda za su sayar da kayansu a kasuwa, saboda buƙatar dala zai yi ƙasa, buƙatar euro da pound da kuma za su fara fito da kuɗaɗensu suna canjawa a kasuwa. Akwai yiwuwar cewar a cikin wannan watan da za mu shiga na September farashi zai yi ƙasa sosai fiye da yadda ake tunani. Sannan kuma me al'umma za a samu sauƙin rayuwa. To Allah ya samu dace. Kar ka manta dai a ƙarshe muna so ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma baka subscribing ba, ka danna mana ƙararrawar sanarwa kuma ka danna subscribe ɗin, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura maka videos wanda suka danganci al'amura na yau da gobe, musamman a wannan channel ɗin tamu. Duk abin da ya danganci harkar kuɗaɗe haka da bankuna na gida da waje za mu dinga kawo muku shi. Kar ku manta dai ku danna subscribe a wannan tasha mai suna Gentleman Update. Mun gode. Za kuma mu ci gaba da kawo muku bayanai da suka danganci wannan canji da za a dinga yi na yuan kenan da kuma naira, domin akwai yiwuwar a cikin bankunanmu na cikin gida a samar da waɗannan kuɗaɗe ka canje su kai tsaye ka tafi da su can, ko kuma ka zo kai transaction a cikin banki a nan ka je China kuma kai settling transaction ɗinka, saboda akwai maganganun da suke yawo suke nuna cewar First Bank ya ma yunkura wajen kafa reshensa a can ƙasar ta China. Bankuna kuma ragowar bankuna za su bi bayan shi. To Allah tabbatar mana da wannan alkhairi, Allah ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa. Mun gode.